Idan yau ne farkon zuwan ka channel mu mai albarka sai ka kaɗa mana alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun sayan labaruka idan mun ɗora muku. Jarumi Daushe da jaruma wacce aka fi sani da suna ta fito a cikin wasu manya-manyan fina-finai inda za a fara haska su a cikin shirin gidan Badamasi. Dama an sani shirin gidan Badamasi shiri ne babban shiri wanda yake da dogon zango a cikin masana'antar ta Kannywood baki daya, kuma shi ne wanda duk masoyin da ya kalle shi yana son sa kuma yana yawan begen shirin. Shirin ne babban amfani da lokaci